sarki Ubangiji. Na gode rabbi sarkin kyautar da baya gajiya, shi ne ya kaddara aka same ni ta hanyar gaskiya, sannan ya munni ni'imomi a dole na masa godiya. Dirin tsini alasan ba ne masa kishiya, shi ne ya mun masoya da ke sona a duniya. Yan banda mai duka wane ne za mun haka? Diban salati gumba ban zahar fadima, alihi sahabai in mun bisu za mu sha zama, su ne mazan jiya gun daga addini sun hidima. Din mai rabo ga zancen nan baya sanya tantama, koyi da su idan mun kai wallahi ba mu nadama. Ni na riko da niyyar haka Allah ya min cika. Godiyar Allah, alke yi alasan godiyar Allah. Farko ina kira ga dukkan musulmai yan uwa, duk wanda na laifi don Allah mun na afuwa, ni duk wanda yammun na yafe babu kokawa. Ita rayuwar gabata da tabbas ƙarshen tana zuwa, kar mu biye duniya ta saka mu ruwan idanuwa. Duk da an ce daɗin ta bai wuce zama da mai sanka, in muka duba littafi farko har zuwa gaba, babu aya ko hadisin da ya ce ai zaman gaba. Duk wanda ya kai wallahi kai ne ke sama guba, zancen da na kai ne ba suka ce nake yi ba, tuni kawai nake din mai haka ban Allah ya tuba. Yan har yan mutu da wani aransa kansa hallaka. Na gode rabbi sarkin kyauta. Allah ya munni baiwar zance ai dole in yi shi, duk da ba ni sanya kalmar Hausa mai wuyar bakin fashi. Allah tsare kafafuna kar da ta taka garwashi, kare zuciya ta saban ban so in yi shi, na zamo mai kore damuwa gun wanda ke fushi. Duk wanda ya kaso na ni da ƙaunar sa nake tashi, Allah haɗa ni da masoyana masu yi mu da kishi. Allah amsa mu ne dan darajar annabin kamar maka.